Yo Allah kaina wayo kaina kai ya naga fadan babu kowa a ciki ba sa nan yanzu sun wuce dole in samu in gudu ne yo Allah na amma fa ya bige ni da kyau ya buga min karfi kuma da muka je zubar da ruwan ya aka to ya kama mu wayo kaina ya na gudu ka su shi kai na kamar zai fashe mu dole dai in gudu ba da in samu in samu ɗan uwana yake don gaskiya kamata in nemo shi saboda akwai abin da ya kamata mu duba don dole gaskiya sai na nemo ɗan uwana yana ina gashi kuma baya nan waya kama ba ta jiki na balle gashi har yanzu ma kai na ciwo don dole ne mu magana don dole na ga sai mun ƙara karanta wannan abu gaskiya in ma bai da ni gaskiya sai na je na ƙara karanta bari mu zo in wuce bari mu je in duba shi. Haka ne yaya, amma a yawo bare ƙara faruwa hakan. Ina ya zama dole in gama da Yusuf a kash. Haka kuwa shugaba sai ka gama da Yusufa. A'a a tsaya yaya, na ce kar a kashe Yusuf ko kar a kashe shi. To ga dai littafin na ɗauko ɗan uwana kuma yana ina kenan da ya kamata in karanta littafin nan in gane wane ne ɗan uwan sarki shi ne. Dole in karanta shi yanzu nan ko zan karanta littafin nan bari yanzu nan fara karanta. Yusufa ya mutu. A kashi dan uwana dole abokinka Yusufa ya mutu. A'a a tsaya yaya, na ce kar a kashe Yusuf ko kar a kashe shi. Ina da zuru dole Yusufa ya mutu. Gida dole ne Yusufa ya mutu. Ni dai na faɗa kar a sake a kashe su amma idan an ƙiji shikenan a je a kashe shi shikenan yaya in kuma ka isa ka je ka kashe shi na ce kar ka je ka kashe shi a kashe shi a ga fushi na yau dan Allah a kashe shi na roƙo kashe shi ku bari kar wanda ya sake taɓa Yusufa don duk wanda ya sake taɓa Yusufa na rantse na tsintsige mai naman jikin shi in kuma an ji in an ƙiji a je a taɓa in an ji kar a taɓa shi. Tunda Yusuf abokina ne babba yaya don ko kai in kai min ba ƙale ka zama. Kashi dole Yusuf ya mutu in kuma ka isa hana mu sai mu. Ya kasance yana ta aikata abu ba daidai a yayin da matar shi tana da wani dan uwa ana ce mai Safturu. Dan uwan ya kasance maman su dai ba su da uwarta. Ya kasance shi ne kanin da wanda take da shi kwalli wanda a yayin da sarki shi ko shi ya hana shi zama a gidan. Ya hana shi zama a gidan? Saboda ne ya hana shi zama a gidan. Gaskiya kasance ba amma a yayin da wata tsuntsuwa ta taso daga birnin zuwa sama ta sha wannan ruwa ita ce ta sanadiyar koran kanin Safturu masu sarkin shi duk ba a zaman gida Safturu. Mai gida ya kamata mu kashe Yusufa don ya gane laifin shi. Kai ne zo na gaya maka ka daina cewa kashe Yusuf ko ka bar ganin kana ƙanina yanzu ne ya kashe ka a nan gurin kuma na kashe banza na kashe wofi ka ƙara cewa kashe Yusuf ka ji. Wala lazu dole mu kashe Yusuf. Yaya ka daina biya kani akan wannan magana yaro ne shi zai saka ka aikata abin da dace ga yaya dan Allah yaya shi fa yaro ne ka daina biya shi ko da an gurin
kashe ka nazari ka ji. To a ina ke nan dan uwan matar sai ke shi wani iko ke sa to ina zan ga shi Allah ka taimake ni ina zan ga shi ce yaya bara dai ka fasa ba ko akan maganar kashe Yusuf nan to ni da kai mu zuba magani ko ma in ce ni da ku mu zuba magani duk wanda yake da zarra ya je ya taba Yusuf zan kwata muku sallani mashi umanci na kawai ina maka biyayya ne a matsayin ka ne yaya kawai da kai kuma na zuru ka ci gaba da ba yaya shawara akan ya kashe Yusuf ina nan ina timing ɗinka wata ran sai na babbaka ka da ina ya zama dole Yusuf ya zama laifin aka shi ya zama dole mai gida ka nuna mai da kai da shi akwai bambanci. Gida ya kamata dai ka nuna mai da kai da shi akwai bambanci. Ka sake na kashi. Ka ƙara magana akan batun kashe Yusuf na dai gaya maka nazaru ko ba haka da yanzu sai dai gawar ka a nan gurin ina gaya maka concrete warning na sani ne amma dai kar a taɓa Yusuf ko me za a yi ni ɗan mai gida ko dan dai kai ba ka taɓa aboki ba ne a rayuwarka shi ya saka ina ya zama dole in ka tunani na gano inda ɗan uwan matar sai shi kuma ke kusa mutum yana ina kenan ne kuma ya kamata ya kira dan uwa shi ma dan uwa Umar bayan da to yana ina kai Allah ka taimake ni yanzu ya za ki gano inda daga ka gama wannan bala'i sai wannan musiban ta faɗo kai ina lillahi yanzu yana ina kuma ina nan kuma ina kai ina lillahi abin da ba kai Allah ka taimake ni kai kai ya zan ma yi ina mai ka shaƙe ni. Sake shi ɗan uwanka ne fa. Idan ka ƙara faɗin a kashe Yusufa, wallah tallah ba zan barka ba. Sake shi na gaya maka uku ba. Shi kenan zan sake shi yaya, amma wallahi ya ƙara batun a kashe Yusufa, yana kashe shi. Na sani yaya, amma Yusuf kar a mai komai, ni na wuce. Mai gida, in je zan wuce ɗin, na dai gaya maka. Mai gida ya wuce ba zai daina magana akan Yusuf. Kuma na zaru karka damu, za mu maganin Akash da Yusufa. Ka yanzu nan ka lalubo min inda Yusufa yake. An gama mai gida. dole ne in ƙara sa tunani kenan tabbas zan yi tunani zan gano wai ga ma shi Muhammad mama ba shi ma Muhammad baya yana ina ma ya je ne kwana biyu ban gan shi ba ko ashe ya je gidan kawo su gobe zai dawo shi ma dai Allah zai ka taimake ni in gano inda yake